A cikin bidiyo mai yau mun kawo muku shiri mai suna Dandagaji. Dandagaji shiri ne na jarumi Allu Arjun kuma Hassan Algaita ne. Hassan Algaita ne shiri ne wanda yake da kyau sosai. Idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Dandagaji ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda ake biyan kudi ana sa mutane cikin wannan group. Za ka iya samun fina-finan Indiya, Hausa sababbi wayanda ba za a same su cikin YouTube ba. Kowane lokaci ana iya samun fim kamar guda 4 haka har da fina-finai masu dogon zango kamar irin su Shuguma da Aska Tara da sauransu. Yawa idan kana buƙatar shiga wannan group namu na WhatsApp za ka dauki wannan lambar wayar da muka aje sai ka tantance mu za mu yi saka cikin wannan group insha Allah. Idan kuma kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Dandagaji mu shiga YouTube din mu kamar haka. Yawa kwanaki mun kawo muku wannan dan karamin tallan yanda za ka kalli Indiya Hausa to wannan shi ma haka muka yi muku link din sa. Idan kana buƙatar kallon wannan shirin anan za ka danna mana subscribe ko ya sabo ne subscribe kai da kanka zai baka damar kowane lokaci don mun saki sabon abu za ka iya samun sa. Anan za ka danna mana like shi zai bada kwari gwiwa. Anan kuma duk gaban da kace so ka rubuta mana za ka rubuta mana shi comment duk gaban da ka rubuta za mu yi ganin sa insha Allah. Abinda dole sai ka yi za ka yi kallon wannan film sai ka kula sosai sai ka danna wannan dan wurin da kace gani na dan taba yawa sai ka dan dangula shi haka za ka gani link zai bayyana. Wannan shine link din film. Kana taba wannan link din nan zai kai ka inda zaka je ka kalle shi cikin drive. Idan kuma kana so ka yi downloading za ka iya sauke shi wayarka duk lokacin da kace so za ka yi kallon sa insha Allah. Kuma ka ba ma wannan ba akwai fina-finai wanda suke da kyau sosai wanda muka dora a cikin YouTube din mu za ka gani kamar haka dukkan su za ka yi shiga ka kalle su ba tare da bata lokaci ba. Yawwa mu kasance bidiyon mu na gaba.